I, Namdi Azikiwe, swear that I will faithfully execute the office of President of the Federal Republic of Nigeria and will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution. Shugaban Najeriya a jamhuriya ta farko kenan Dr. Nnamdi Azikiwe lokacin da yake rantsuwar kama aiki a ranar 1 ga watan Oktoban shekarar 1960 bayan karɓar 'yancin kan ƙasar daga Birtaniya. Sarauniya Elizabeth ta Ingila ta amince da baiwa Najeriya 'yancin kanta a wani taro da dubban 'yan kasar suka yi dandazo a dandalin Race Course da ke Lagos, inda wakiliyar sarauniyar Ingila Gimbiya Alexandra tare da gwamnan Janar Sir James Robertson suka miƙa sabon kundin tsarin mulkin Najeriya ga Prime Minister Alhaji Sir Abubakar Tafawa Balewa. An samar da gwamnatin farko da aka haɗin gwiwa tsakanin jam'iyyu biyu NCNC ta Mr. Nnamdi Azikiwe da kuma NPC da aka fi sani da jam'iyyar mutanen Arewa ta Sardaunan Sokoto Sir Ahmadu Bello da kuma Alhaji Abubakar Tafawa Balewa. Farfesa Bello Daudon Bada na Jami'ar Usman Danfodo da ke Sokoto, dattijo masanin adabin Turai da nahiyar Afirka, ya bayyana irin halayen da aka san 'yan gwagwarmayar kwatar 'yancin kai na farko da su. Mutane ne waɗanda a wannan lokaci lalle ƙasa ta sha musu kai, ci gaban ƙasa da haɗin kan ƙasa da kuma yaya za a yi mutane su samu walwala da tattalin arziki mai kyawu. A wannan lokaci muna kamar abin da ake ce ma rijin watan ɓangare. To kowanne yana ƙoƙari inda an ka ce hakke ne na ya ga menene ya fi zama alfanu ga waɗannan mutane a wannan lokaci. Jama'a na wancan lokaci idanunsu bai buɗe a kan ƙoƙari su ɗauki dukiyar ƙasa su tara domin kansu da iyalansu ba ko domin gaba. Abin da ya sha musu kai shine wani irin tarihi za su bar mana baya. Bayan samun 'yancin kan kasar, abubuwa suka yi ta sauyawa inda aka fasalta Najeriya zuwa larduna 3, arewa mai Hausawa da makwabtansu da kudu maso yamma mai Yarbawa, sai kuma kudu maso gabas mai 'yan kabilar Ibo da makwabtansu. Kana aka ci gaba da zama bisa tsari na fahimtar juna. Ƙasa ce mai yawan jama'a miliyan 233 da yalwar tattalin arziki, mai addinai da ƙabilu daban-daban da aka kiyasta yawan su ya kai 317. Girman Najeriya ya kai murabba'in kilomita 923,768. Mallam Hassan Ahmadu Zaria, tsohon malamin kwalejin jihar Kaduna ne, tsohon ma'aikacin kastam kuma masanin tarihi, ya ce 'yan gwagwarmayar kwatar 'yancin kai a jamhuriya ta farko kishin jama'ar su ne a ransu da kuma fatan ginin ƙasa. Waɗannan bayan Allah da Sardauna, Malam Aminu Kano, su Akintola da sauransu waɗanda suka yi ma Najeriya fafatukan yakin neman independence, mutane ne watan sahihai tsayayyu waɗanda ba su da wani abu da yake cikin ransu kamar su raya ƙasarsu, su raya al'ummarsu, su tabbatar da duk wani abu na ci gaba na al'ummomin su sun yi, na mutanen arewa da na kudu da sauran Najeriya ma an yi ta da inganci. Za ka ga cewa duk wani abu da suka yi, abu ɗaya da ya zama kamar common denominator tsakaninsu shine they are selfless, komai suna yin shi ne ba don kansu ba. Kamar Malam Aminu Kano ana hasashen cewa ya mutu ya bar naira bata kai 7 ba a bank account din shi. Shi ma Sardauna ana tunanin ya mutu ya bar bashi ne. To ko wannan akasin abin da ake samu ne yanzu. Assalamu alaikum. Jama'a barkanmu da yamma. Jama'ar Arewa, ranar Litinin da ta wuce na ce muku ku lura da alkawurran da jam'iyyoyi suke yi muku don ku gwada su, ku duba ku gani ko na suwane ne suka fi gaskiya kuma waɗanda za a iya yin su ba da an lafta haraji mai tsanani akan mutane ba. Mu NPC mun ga ba daidai ba ne mu rudi jama'a akan abin da yake ba gaskiya ba. Kuma mu NPC nufinmu shine kowane mai aiki, kowace mace mai ciki da kowace mace mai goyo da duk yara waɗanda ba su wuce shekara 18 ba su sami magani kyauta ba biya, domin a bisa sanin yadda arzikin gwamnatin tarayya yake a yanzu mun tabbata duka waɗannan abubuwa masu samuwa ne. Kullum gaskiya za mu gaya muku. Firaministan Najeriya na farko Alhaji Sir Abubakar Tafawa Balewa kenan a wani jawabin yakin neman zaɓe a shekarar 1957. Wani abu da aka shaidi waɗannan gwaraza da shi bai wuce gaskiya da aƙida ba. Farfesa Abubakar Abdullahi da sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Usman Danfodo da ke Sokoto
ya yi tsokaci game da tsarin siyasar je irin ta su Sardauna da Azikiwe da Samuel Akintola. Kusan su irin tsari na shugabanci da suka yi na bautawa jama'a ne. Tun daga farko abin da suka sa gaba shine ƙasan nan. Kowannen su ya yi ƙoƙari ta samarwa mutanen su ilimi ne, ingantattun hanyoyi ne, sha'anin kiwon lafiya da sauransu. Ƙalubale ne ga shugabanni na wannan zamani. Shine lokutan su Sardauna da irin shiraruwan su na ci gaba. Kusan shirarruwa ne waɗanda akan yi su ne a tunanin shekaru 50 ko fiye da haka ma a gaba. Ire-iren matsalolin na siyasa irin ta ƙabilanci ko ta addini ko wani ɓangare na arewa da na kudancin Najeriya kusan za ka ga babu shi. Wanda kusan yanzu shine shugabanci na irin yau na Najeriya mu ta yau bata da shi. Kusan yana da amfani kwarai ga ci gaban ƙasar nan. Muddin ba haɗa kai muka yi ba, muka fahimci junanmu, muka fahimci addininmu, muka fahimci ƙabilancin mu, sa'annan muka yi amfani da wannan damammakin da ke gare mu domin ci gaban ƙasa, to yana da wahala mu samu irin wancan shugabanci da suka yi na wancan lokaci. Talaka ya san kuma ya amfana da mulki irin na su Sardauna. Kazalika bayan samun yancin kan Najeriya an so mu samun abubuwan ci gaba da suka hada da makarantu da asibitoci da jami'o'i da hanyoyi da ma gidajen rediyo da talabijin waɗanda suna cikin na farko da ƙasar ta fara mura. Farfesa Ibrahim Makwashe, dattijo masanin kimiyyar harasa, masani tarihi kuma marubuci, ya ce akwai wagegen gibi tsakanin yadda ake kishin jama'a jiya da kuma yau. Shi ya kafa gidan siminti, shi ya yi abubuwa na agriculture, manoma. Haka da Radio Kaduna kuma ya ce tun da ina aka zuwa university sai Ibadan, ya ce ai university nan. Zaria, don a lokacin nan education in ka kai secondary school dai kana da education ba sai ka ta university, an kai a university sannan ya ce so sai a yi university. An kai university 4 da ita da wasu 3. Na 3 nan guda ta Ife, guda ta Midwest, guda ta East. Su 3 da an kai tare da ita. Da yake kayan bayanin cewa su waɗannan shugabanni na farko 'yan gwagwarmayar kwatar 'yancin kan Najeriya suna da kishin ƙasarsu da kuma al'ummarsu. Wace shawara za ku iya ba shugabanninmu na yau domin su yi koyi da waɗanda suka gabace su? Situations in su is completely different. Don su arziki suka bida. Kaga kuma yadda sun kai wajen suna bida arzikin sun canye Najeriya, sun ɓashe ta. Yau Najeriya duk cikin duniya babu ƙasar da fita ɗaukar bashi. Tunda mun karɓe yanci cikinsa, duniya ta yi kyau arziki ya yi. Tunda mun karɓe yanci cikinsa, mun gode Allah ta'ala da ya yi mu shi. Yai na hilmun ka kai wata rana yau. Kowa ka barci ya balka ku tashe shi. Najeriya mu ka iko da kayanmu. Ɗai mun watan 10 wannan irin rana. Kayi ranar da ba za mu mance ba, tun da mun karɓe yancin murata. Mayan sun ɗau amanar ƙasashen musayi da rana da iska da sauransu manyan sun yawu ya gumbuɗai. Sannu manyan sun yawu ya gumbuɗai yanci. Baya ga haka ma kasar na da yalwar kasar noma da albarkar dabbobi, hasali ma dai su ne abubuwan da suka bunkasa fannin tattalin arzikinta a wancan lokaci, inda ake noma gyada da koko da auduga da kwakwar manja ga kuma fatar dabbobi da ake kaiwa turai. To sai dai bayan da tafiya kasar ta bar fannin noma da kiwo zuwa man fetur wanda ya bazu tsakanin shekarun 1970 zuwa 1980, inda ribar da ake samu a bangaren tasa an yi sako-sako da sha'anin noma da kiwo da ma'adinai. Dr. Murtala Abdullahi Kwara na sashen nazarin tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa 'yar Ado da ke Katsina ya ce sabbin shirye-shiryen gwamnatocin yanzu kan tattalin arziki su ne suka kawo wannan gibi. Turawan mulkin mallaka sun zo sun iske ƙasar Najeriya dama makiyaya ne kuma manoma ne, kuma sun zo sun iske ƙasar Najeriya da arziki na martabar ƙasa wanda kuma mutane ne jajirtacci wanda suka iya noma da kiwo. To kuma lokacin da aka samu ƙasai zaka ga cewa ita ƙasar ta dogara ne kacaukam ko kuma kashi 80, duk da cewa akwai bulbushin mai da wasu ma'adanai, amma za ka ga cewa kashi 80 bisa 100 na abin da ake
samu a ƙasai kacukam an dogara ne akan shi wannan noma da kiwon. In ka ɗauki kudancin Najeriya ana hidda koko, roba da sauran makamantansu. In ka dawo nan arewacin Najeriya ana hidda gyaɗa, wake da kuma dabbobi kamar su shanu da tumaki da watocinsu da sauran makamantansu. So samun mai a shekarar 1970 shi yasa aka juya aka koma ɓangaren mai. Kusan kowa ya komai da hankali a bangaren mai, duk da cewa gwamnatocin da suka kike wannan lokacin sun yi kokarin su haɓaka shi harkar noman. Lokacin Shehu Shagari aka yi Green Revolution, wanda tun daga wannan lokacin ne taɓarɓarewar ta kai duk yanda ba a tunani, har ya kai cewa noman yana ba da kashi kaɗan ne bisa ɗari na abin da ake samu na kuɗin shiga daga ƙasashen waje. Amma fa ka sani har yanzu noman shine muhimmi wajen ba da aikin yi, yana ba da kashi 50 zuwa 70 na aikin yi a Najeriya har yanzu. Yan gwagwarmayar sun kafa tsari mai kyau a bangaren samar da tsaro da daukar jami'an 'yan sanda, inda sai an tantance asalin mutum har matakin dagaci ko mai unguwa kafin a dauke shi aikin samar da tsaro. Shehu Baba Muhammad Kwantagora na daga cikin waɗanda suka yi aikin ɗan sanda a wancan lokaci. Lokacin da muka shiga aikin ɗan sanda akwai abubuwa wanda suka canza. Kamar police college namu, kwamandan namu na police college bature ne, Mr. Grant shine a kwamandan namu na lokacin nan, tare da sauran 'yan Najeriya wanda suke mataimakan shi. To a lokacin nan akwai discipline kwarai, akwai ladabi da biyayya da bin umarni, babu abubuwan da ke bai dace ba. A lokacin nan da muka aka mu Sokoto da Samiya 1969 bayan mun ƙara training, ba shakka akwai a lokacin nan. Shugabanni sun san girman talakawansu, kuma talakawa na biya gare su. Mu kuma 'yan sanda muna aikin mu yadda ya kamata. In aka yi ma transfer zuwa division, za a karɓe ka baka wurin zama. Duk inda naka za a baka. In aka yi ma transfer daga wannan station zuwa wannan station, za a baka mota ta ɗauke ka. In aka muka barayi a lokacin nan muna ɗaukan fingerprint. An fara ɗaukan fingerprint tun kafin aikin 1930. In aka kama ɓarawo, za a ɗauki fingerprint nashi. To akwai record zai tracing ko ya sata. To kaga yanzu ba a samu irin wannan aiki. Ba a samu irin wannan aiki. An manta da aikin ba irin na da ba. Yadda tura suka reni Nigerian police ba shi ne yanzu ba. Baya ga tsaro da tsarin aikin gwamnati, akwai haɗin kai da kawar da kabilanci da Najeriya ke kai a can baya. Abubuwan da a yanzu ke zama tannaki wajen ci gaban kasar. Ga Farfesa Bello Dodon Bada. Ko a wancan lokaci duk da bambance da ke akwai na kabilanci da kuma na addini da na siyasa, a lokacin da duka waɗannan shugabanni sun ka haɗu, za ka yi mamaki tamkar babu wani bambanci tsakanin su. Kuma shi yasa ai aka iya fahimtar juna tsakanin jam'iyyar NPC ta su Sardauna da kuma NCNC ta su Azzikwe, kuma aka iya kafa gwamnati tare. Duk da haka da su shi a bambancin su da mu. To yanzu nan kuma da mutane ke ganin sun waye, sai zan an karkata maimakon kishin ƙasa Najeriya da haɗin kanta da ci gabanta, mutane sun komo kowa shi kaɗai kai ne. Wannan ai shi ne ya kawo saɓani irin waɗanda an kai ta samu har aka yi yakin basasa. Bayan yakin basasa kuma sojoji suka ci gaba da mulki, to sannu sai an ka ɗora samun watan tamkar 'yan siyasa sun shiga aikin soja. To daga na haccin hanci da rashawa ya yi katutu a cikin ƙasa. To wannan sai ya hana ma Najeriya, ga ita ce babba a Afirka, amma wannan abin sai ya hana ta ci gaban da ake zaton ta same shi. Duk da waɗannan, akwai masu ganin cewa tsarin demokuraɗiyya in dai an ɗora shi bisa tubalin farko tare da sanin daraja da haƙƙin talaka, to abu ne mai kyau. Dattijo Alhaji Muhammad Bako iya Kwantagora ya ce samun 'yancin faɗin albarkacin baki na daga cikin abubuwan da suka rage a yanzu da za a yi alfahari da su, duk da cewa na 'yan mazan jiya ya sha bamban. Abin da magabatanmu kamar su Ahmadu Bello, su Awolowo, su Azikiwe suka faro, inda an bi ta sau da kafa, ai da ba a lalace irin haka ba a Najeriya. Demokradiyya abin alfahari ne, abin yi ne, saboda mutane za su yi korafi, za su yi magana akan abin da ya dame su da shauransu. Na biyu, kana da ikon ka faɗi abin da kake so. To amma a yanzu abubuwan da ake yi a Najeriya particularly, gaskiya
ba ci gaba. A yanzu Najeriya ta cika shekaru 64 cif da samun 'yancin kai. Kazalika tun daga wancan lokaci kawo yanzu 'yan Najeriya na ci gaba da tunawa da waɗannan gwaraza da kusan kowa ya yi amana da abubuwan tunawa da suka bari, wanda kuma ake fatan shugabannin yau su ci gaba da kwaikwayon hakan ta yadda ƙasar mafi ƙarfin tattalin arziki a Afirka mai kuma ɗimbin jama'a masu fikira da gwaninta za ta ci gaba da zama a sahun gaba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa daga Sokoto, Najeriya. Tunda mun karɓe yanci cikinsa, duniya ta yi kyau har jiki ya yi. Tunda mun karɓe yanci.